Yau an yi walƙiya kowa ya gano irin makircin da ƙasar Algeria ta kwashe shekara da shekaru tana ƙulla ma ƙasashen Sahel. Gungun 'yan ta'adda na GSPC da ya sake suna ya koma Akami ya samu goyon bayan magabatan ƙasar ta Algeria ne daga ƙololuwarsu har ƙasa, inda suka ba su damar zuwa da dawowa a duk inda suke so a cikin kudancin ƙasar. Haka zalika a nan ne ake horar da su, kuma a nan ne ake shirya dukkanin wani makirci na kan hare-hare a ƙasashen Sahel. Arewacin ƙasar Mali, musamman ma yankin Kidal, ya kasance sansanin da ƙasar ta Algeria ke amfani da shi wajen shirya makirci a sirce domin illata ƙasar ta Mali da kuma dawwamar da ita a cikin masifa da bala'i. A yau wannan makirci da wannan makarkashiya da ƙasar Algeria ta kwashe shekara da shekaru tana ƙulla ma yankin Sahel gabaki ɗaya, yau wannan makarkashiyar ta ruguje saboda IOS ta tashi tsaye ga kanta. Kasashen Mali, Burkina Faso da Niger sun lashe takobin karya wannan makircin da makarkashiyar baki daya. Shi yasa jami'an tsaron kasashen guda uku yau ba sani ba sabo sun shiga daji suna tara gargazar 'yan ta'adda waɗanda duk ke cikin wannan yankin domin dawo ma waɗannan kasashe martabarsu da kuma cikakken 'yancinsu. Ana haka ne sai suka ci gaba da tona asirin duk wani munahuki wanda ke dafa ma 'yan ta'adda baya a cikin wannan yaƙi da ake yi da ƙasashen Sahel, kama daga ƙasashe makwabtan yankin Sahel zuwa ga ƙasashen Turai. A cikin wannan yanayin ne wani ofishi da ke gudanar da bincike kan yadda 'yan ta'adda ke samo kuɗaɗen ta'addanci ya wallafa wani rahoto wanda ke bayanin irin yadda aka kama waɗansu manya-manyan magabatan ƙasar Algeria hannu dumu-dumu da laifin zuba ma 'yan ta'adda maƙudan kuɗaɗe da makamai a ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma Niger. A jerin sunayen mutanen da aka tona ma asiri, akwai janarori daban-daban da shaffofin brigade da manya-manyan ma'aikatan duwan dukkaninsu na kasar Algeria waɗanda ke taimaka ma 'yan ta'adda da kuɗi da makamai da kuma labarai na leƙen asiri don ɗai kawai su tarwatsar da ƙasashen Sahel. Kenan idan muka yi la'akari to za mu gano cewa ƙaramin jirgin nan mara direba cewa da drone na ƙasar Mali wanda ƙasar Algeria ta rabke a kwanakin baya, to ba wani kuskure ba ne aka tabka, a'a ƙasar Algeria ta harbe jirgin ne da gangan saboda jirgin ya yawo ya tattaro labarai da hotuna daban-daban na irin yadda ƙasar ta Algeria ke dafa ma 'yan ta'adda a cikin yankin. Ƙasar ta Algeria ta yi fargaban cewa idan jirgin ya dawo a ƙasar Mali ya kawo waɗannan rahotanni da hujjoji daban-daban, to asirinta zai tonu ga baki ɗaya a huskar duniya. Idan muna son mu gano haka ko kuma mu samu tabbacin cewa haka abin yake, to sai mun yi daddaka da fashin baki sosai kan cewa ƙasar Algeria dai yau ta tabbata taɓarya mai baki biyu. Da farko dai ƙasar Algeria idan muka lura tsarin mulkinta da yadda ake tafiyar da jagorancinta, to maganar demokaradiyya ko kuma mulkin farar hula ma bai taso ba. Shirme ne kawai da dodon bangon da ake yi ma mutane. Saboda a yau mun tabbata cewa mulki na gaske a ƙasar Algeria yana a hannun manya-manyan sojoji janarori na ƙasar, musamman ma janarori waɗanda suke da alaƙa da tsohon tsanin sojojin ƙasar mai suna ESM wanda ya ta sake sunaye iri daban-daban saboda ɓadda shiga. Shi wannan ofishi na ESM ofishi ne wanda ya gadi makirci da zagon ƙasa daga Turawa. Sannan kuma a yau ɗin nan a cikin ƙasar Algeria ofishin yana da matsayin wata ƙasa mai gwamnatin kanta da kanta da ke cin karanta ba babbaka ba tare da wani ya kwatse ta ba. Ko da ku shugaban ƙasa ne ko kuma shugaban rundunonin sojojin ƙasar ta Algeria ba wanda ya isa ya tambayta dalili ko hujja akan abin da take yi. Amma duk da haka sun kasance ne a ƙarƙashin wata mafiya ta sojojin koli na ƙasar ta Algeria waɗanda ke gudanar da sarandin miyagun ƙwayoyi da makamai a kudancin ƙasar ta Algeria. Waɗannan makirran su ne suka nashe jirgin duran ɗinnan na ƙasar Mali ba tare da ma sun sanar da gwamnatin ƙasar ta Algeria ba, saboda jirgin duran ɗin yana gab da halbe Iyad Agali, ɗaya daga cikin madugan ta'addanci da Algeria ta kafa waɗanda take dogaro da su a yankin Sahel. Shi kuma Iyad Agali, ku riƙe da cewa ba wai ɗan ta'adda ne kawai haka, a'a Iyad Agali a can da ai ɗan diplomasiya ne na ƙasar Mali wanda ya jima yana aiki a ƙasar Algeria, daga baya ya juye ya koma ya mamali ƙasasagon ƙasa yana neman ya tarwatsa ƙasar gabaki ɗaya. Shi dai Iyad Agali
mutum ne wanda ya taka rawar gani sosai wajen dakile dukkanin wani kokarin da kasar Mali take yi na dawo da martabarta a arewacinta. Kenan idan suka kare lahiyar Iyad Agali, to waɗannan makirai na kasar Algeria sun samu damar kare kansu da kansu ne. A wani labarin kuma ta tabbata cewa hukumomin kasar ta Algeria su ne ke dafa ma Iyad Agali wajen girka sansanonin ta'addanci a kudancin kasar baki daya. Saboda leƙen asiri da kan hare-hare da sarandin miyagun ƙwayoyi da makamai da kuma shibka tashin hankalin da zai hana ma ƙasashen Sahel zaman lafiya, ballantana ma su samu su haɗa kansu ko kuma su kare martabar kansu da kansu. A binciken an tabbatar da cewa odar harbe jirgin nan na duran na ƙasar Mali oda ce da ta fito daga wani babban janar na ƙasar ta Algeria mai suna Rogdi Feti Musawi. Wani babban jagora ne na waɗannan makirai da ke nan laɓe a ƙarƙashin gwamnatin ta ƙasar Algeria. Sun yi hakan ne kuma saboda idan suka yarda aka kashe Iyad Agali, to za su yi hasarar duk irin abubuwan da suka mallaka a arewacin ƙasar Mali baki ɗaya. Daɗin daɗawa kuma ba za su ƙara samun wata dama ta sakankancewa ba wajen sarandin da suke yi na makamai da miyagun ƙwayoyi a yankin Sahel baki ɗayansa. Saboda cikin wannan sarandin ne waɗannan janarori na ƙasar Algeria ke haɓaka arzikinsu har ba iyaka. Shi yasa ba ƙaramar barazana ba ce gare su su bar shi wannan jirgin duran na ƙasar Mali ya ɗau waɗannan hotuna kuma ya wallafa su duniya ta sani. Kenan shi yasa harbe shi wannan jirgin na ƙasar Mali ya zamo dole ne gare su don kare hanyoyinsu na sarandi da hawan ƙahon da suke yi baki ɗaya. To sai dai fa ta wannan hanyar sun gurɓata dukkanin wata zamantakewar da take tsakanin ƙasar Algeria da Mali da sauran makwabtanta na yankin Sahel. Abin da ke ƙara tabbatar ma duniya cewa IOS ta tsone musu ido kenan. Hauhawan darajar IOS da kuma ƙwarin gwiwar sojojinta da suke ci gaba da samu a yau, da ma irin alaƙar da IOS take da ita yau da ƙasar Rasha, sannan da ƙoƙarin da IOS ke yi na cimma gurinta na tabbatar da cikakken 'yancin kanta da kanta, to su ne yau suke razanar da ƙasar Algeria suna kada mata gaba. Algeria yau tana kallon IOS a matsayin wacce za ta kawo ƙarshenta, wacce za ta kawo wani babban sauyi a nahiyar Afirka wanda zai sa ƙasar Algeria ta koma 'yar kallo a cikin duk irin ƙoƙarin da take yi na shiga tsakani a duk lokacin da aka ce an samu wata matsala ta ta'addanci ko rashin jituwa tsakanin wannan ƙasa da waccan ko tsakanin 'yan tawaye da wannan ƙasa ko 'yan ta'adda. Algeria sai ta zo ta shiga ta ce a zo a sasanta, ashe makirci take yi. To yau da aka yi walƙiya ta ga IOS ta gano ta, Algeria tana cikin fargaban ganin cewa wannan daraja ta faɗi, asirinta ya tonu, daga yanzu za ta zama 'yar kallo. Saboda kamar yadda kuka sani ne, idan IOS ta samu kanta, to shi kenan ƙasar Algeria ta walaƙaita. Wannan shine babban dalilin da yasa ƙasar Algeria ke kai ruwa jallo domin dawwamar da tashin hankali da yaƙe-yaƙe da ta'addanci a cikin yankin Sahel, hasali ma a ƙasar Mali. Akan haka ƙasar Algeria ba za ta taɓa hana ma 'yan ta'adda girka sansannansu a cikin ƙasarta ba. Haka zalika ƙasar Algeria ba za ta taɓa rufe iyakokinta ba ko kuma ta daɗe hanyoyin sarandi da kuma wani fasakwabrin da ake yi na miyagun ƙwayoyi da makamai, saboda ta nan ne take ci kuma ta nan ne take samun wata izza da bayar da take ƙoƙarin hallaka ƙasashen da ke makwabtaka da ita. Shi yasa a kowane lokaci ƙasar Algeria ƙoƙarin take yi ta tsokano wani rikici ko wata faɗa ko tashin hankali tsakankaninta da ƙasashen nan na Sahel, hasali ma tsakaninta da ƙasar Mali, domin cimma wannan guri nata. Wannan shine gaskiyar magana, ga mai fahimta ya fahimta, ga mai yarda kuma ya yarda.